To end of our news, on behalf of the news entire production crew, Maryam Usman Sarki, Mike Express Radio Production Manager, Habib Awal Kibia, and I am Mukhtar Awal Yaro saying have a wonderful morning and God bless you all. Thank you for listening. Mike Express, the people choice online radio station. Masauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin da kai tsaye muka gayyato shi Comrade Usman Musa Kibiya, ko kuma in ce Sanata Usman Musa Kibiya, wanda idan baka manta mai sauraro a kwanakin baya ne aka jiyo shi a wato Sanata Usman Musa Kibiya ya yi shira da wata kafar watsa labarai ta yanar gizo inda aka tattauna akan wato kalubale ko kuma in ce matsalolin da matasa kan fuskanta a wato siyasar wannan zamani, inda wasu daga cikin ku suka rubuto mana sakonni da kuma tambayoyi wanda kuma suka buƙaci shi a gayyato shi wato Comrade Usman Musa Kibiya ya zo ya amsa waɗannan tambayoyi. Kai tsaye za mu je ga wato sakonnin da kuka aiko mana, amma kafin wannan ina tunanin za mu fara ga sakon fatan alkhairi da wasu daga cikin masu bibiyar wannan shiri suka wato aiko mana. Na farko akwai Imran Leban Waka Dutse, mun ga sakonka muna godiya, da kuma Maryam Suleiman Karfi, sai Suleiman Simen Kibiya, sai kuma Mustapha Mai Nasara, sai kuma Abba Kofar Fada Kibiya, Fatima Umar da kuma Bilkisu Ashir Aliyu, duka mun ga sakonku muna godiya. Kuma da farko dai muna maka barka da zuwa. To jama'a assalamu alaikum. Kwamar, kamar yadda muka samu labari ko kuma masu bibiyan mu suka ji shirar da aka yi da kai a wata kafar watsa labarai, wanda wasu da dama suka buƙaci ka amsa musu wasu tambayoyi, ko kuma wasu ce sharshi ne suke goyon bayan abun, wasu kuma suke challenging. Ka san komai na rayuwa baya rasa challenging, so suke buƙatar ƙarin haske kenan game da shi wannan al'amari. Da farko akwai wani sako wanda ya ce assalam, sunana Salisu Yahaya Doro Sallau, hakika na saurari hirar da aka yi da Sanata Usman Musa Kibiya kuma na gamsu, haka zalika na yarda 100% akan maganganunsa. Hakika matasa ya kamata mu farka mu san meye yake mana ciwo. A halin yanzu Najeriya tana buƙatar matasa su karɓi madafan iko na ƙasar nan, domin kuwa su kaɗai ne wato kamar a inda sakon nasa, duk da gashi sakon nasa kamar yana neman yankewa, yake cewa tana buƙatar matasa su karɓi madafan iko a ƙasar nan, domin kuwa matasan ne kawai muke musu kyakkyawan zato akan dawo da martabar ƙasar. To amma fa ta inda matsalar take shine sai za a sha fama. Shawarar da zan bayar a nan shine me zai hana a kirkiri wata kafa a yanar gizo wanda za a rika wayar da kan matasa akan wato shi wannan sabon al'amari, saboda gaskiya wannan abu ne wanda sai mun tashi tsaye, kuma ba abu ne da zai tsaya ana saka rana ba. Tun daga yanzu ya kamata mu fara wannan aikin. Ina muku fatan alkhairi. Sako daga to wannan sakon dai ya katse a daidai wannan lokaci. To comrade, ko in ce Sanata Usman Musa Kibiya, shin akwai wani shirye-shirye ne da kuke yi musamman domin tunkarar shi wannan al'amari da aka ji kana wato shira a wata kafar watsa labarai ta yanar gizo a halin yanzu? To jama'a barka da wannan lokaci, kuma da fatan mun yi sallah lafiya. Kamar yadda shi Dorau Sallau ya magana cewa ya kamata a fara yanzu ba tare da an bari sai gobe ba. Bayan mun tattauna da ita kafa watsa labarai ta Sitat, mun samu kiraye daga gurare da yawa daban na jihar Kano. Su wato ya za a kirkiri wata tafiya ta matasa kamar yadda na yi ba da shawara a wannan gidan rediyo. A yanzu haka wannan karamar hukumar tamu ta Kibiya da nake ma magana, mun tattauna da wasu mutane wanda suke jibantar ko ce suke shiga al'amuran matasa a karamar hukumar Kibiya da ma ci gaban gari. Kuma ƙasa da awa 24 mun samu me za ce matsaya. A yanzu haka an fara shirye-shiryen cewa yace za a kirkiri wata tafiya ta matasa a karamar hukumar Kibiya, wanda ke tafiya ce ta matasa duka. Matasa ne zalla daga shekara 40 zuwa ƙasa. Za a kirkiri wannan tafiya. Za a tunkaru 2023 kai tsaye. Tunda mun san muna da matsaloli a karamar hukumar Kibiya, haka ne, na ilimi, na ruwa, na lafiya, na komai. Sannan kuma bamu gamsu da al'amuran suke tafiya yanzu ba. Haka ne? Sannan kuma muna ganin za mu iya. To yaya za a yi?
ya za a yi mu ta hanyar Comrade demokuraɗiyya Usman, mu dama da kanu waɗannan mutane. shi a matsayinsa na wanda yake ɗoro sallau a yanzu yanzu kuma an ji kana magana karamar hukumar Kibiya, kuma idan na fuskanci kamar jawaban nasa yana magana ne akan buɗe wata kafa wanda za su ringa zai fara aikin kamar wayar da kan al'umma. A shirin da ne wacce na yi magana kasan akan cewar sai matasa 'yan jarida irin sun shigo sun bada gudunmawa. Abin yana buƙatar da wayar da kai. Duk abin da gwamnati za ta ko duk abin da al'umma ɗan adam zai yana buƙatar kawai mai da kai akan wannan abin da ka zo masa da shi. Abin da aka zo da shi shine tafiya ta matasa. Yanzu mu za mu yi a ƙaramar hukumar Kibiya. Ɗorawa Sallau tana onda garin Malam Local Government, haka ne? Zai iya farawa shi ma a ƙaramar hukumar sai je ya kira mutane da suke da ra'ayi irin nasa na kawo canji. Su ƙirƙiri wata tafiya tasa ta matasa ba wai ta jam'iyya ba. Ta matasa ce, tafiya ce ta matasa. Kowane ɗan jam'iyya zai zo ya bada gudunmawa sai su wayar da kan jama'a. So daga shi wannan tafiya ce ta matasa ba mu gamsu da ita al'amuran suke tafiya a ƙasar nan ba. Muna da 'ya'ya da jikoki da zo nan gaba. Muna so za mu kawo canji mu kawo gyara. Saboda haka ku zo mu haɗa kai. Kamar yadda na faɗa, haɗin kan matasa kawai ake bukata a wannan harkar, ba wai kuɗi ko uban gida ba. Mu bar wancan layin na manya-manyan jam'iyyun nan, mu zo mu ɗau layin da jam'iyyun da ba sa buƙatar kuɗin fom ba kuma sa buƙatar kuɗaɗe masu yawa wajen gudanar da al'amuran kamfen ɗinsu. Wannan shine kawai abin yi. Mu yanzu gashi mun fara ƙaramar hukumar Kibiya. Shi yayi a ƙaramar hukumar garin Malam, wani yayi a Kura, wani yayi a Madobi, wani yayi a garin Malam, wani yayi a Takai, wani yayi a Kacako. Duk za ga an haɗa a. To idan na fuskance ka, shi yanzu zai iya fara ƙirƙirar tafiyar kenan a wannan area tasa. Kuma zai iya kira mu ya nemi shawarwari. Nemi shawarwari. To amma yanayin sakon nasa kaga yana da alaka da kamar buɗe wani online platform wanda zai ringa wayar da kan matasan, ba wai iya sai yake mutanen sa na garin Malam ba, tunda ka san shi social network duniya ce gaba ɗaya. Wani abin da ya faɗa daidai ne, to amma ka san shi ita social media akwai mutanen da ke kira da social media influencers wanda ke sana da karfi a social media. Ya tattaunawa da muka yi da su wannan karamar hukumar Kibiya ma mun yi itemizing wasu wanda muka san su suna da influencers ne a social media, suna da yawan magoya baya, suna da yawan followers kenan wanda suke following din activities su a social media. Za mu haɗa kai da su. Ka gane? So akwai buƙatar a buɗe kamar yadda ka faɗa na wayar da kai, amma kuma a wannan kafa taku ta Mayek da kuma sauran gidajen talabijin da muke da su da rediyo akwai buƙatar su dinga wayar da kan matasa akan wannan al'amarin. Magana buɗe abin nan zai zo, za mu zo ga wannan gabar. Tafiya dai tana tafiya. Amma tafiya tana tafiya insha Allah, kuma muna ganin muna kan nasara. To dama kusan ina tunanin amsar da yake so yanzu kenan. Shin akwai ko kuma dai a'a ana nan ana tahowa? Ana tahowa insha Allah. Okay, to bayan wannan sai kuma wani sako yanzu da muka samu yake cewa Assalamu Mike Express, gaskiya wannan hira ta ja hankali na, kuma ba abin da zamu ce da Senate sai dai Allah ya ƙara lafiya da basira bisa wannan zazzurfan tunani da naka. Kuma wallahi a shirye muke mu bada dukkan gudunmawar da ta dace in dai wannan al'amari zai yiwu. Ni dai kirana da matasa ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, idan kuma ba haka ba za a yi ta waƙar Billy O mai taken ba ma yi, inda yake cewa a haka muka taso kuma a haka za mu koma ba wani canji. Da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Muhammad Yahaya Kulluwa. To kaji shi kuma wannan kusan zan iya cewa shawara ce yake bayarwa. Wannan Kulluwa abin da ya faɗa daidai ne. Gaskiya ne. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Gaskiya ne. Wannan shine kawai abin da ya faɗa, confirm haka yake. Gaskiya ne. Mu dawo cikin hayyacinmu, mu fuskanci cewar yawan mu fa ya isa mu yanke hukunci. Gaskiya ne. Ya za mu yanke hukunci? Gaskiya ne. Ka san mutane da yawa matasa a shirye suke su zo a kawo canji. Inda kana zama a majalisu daban-daban da guraren da matasa suke zama, kowa za ka je yana cewa ya kamata a kawo canji, ya kamata a kawo canji. Wanda za su jagoranci abin, drivers su ne babu. Kana ji? Da zarar an samu drivers, ina mai tabbatar ma za ka ga matasa a ƙasar nan za su yi tururuwa wajen kawo canji mai inganci a ƙasar nan insha Allah. Wannan shine. To Allah ya tabbata. To mai sauraro kar ka manta kana sauraron shira da Sanata Usman Musa Kibiya ne, inda aka ji shi a wata kafar watsa labarai a baya yayi jawabi ko kuma in ce aka tattauna da shi akan kalubalen da matasa kan fuskanta a siyasar wannan zamani. Kuma za ku iya samun mu kai tsaye a shafin mu na Facebook, WhatsApp, Instagram da kuma YouTube channel duk a Mike Express Online Radio Kibiya, ko kuma a YouTube channel din mu kai sacin na Mike Express TV, kai subscribing ka danna ƙararrawa. A nan za ka ringa ganin live shirye-shiryen mu. To barkanmu da dawowa. Comrade, ga wani sako kuma yanzu da ya shigo a yanzu yake cewa Assalam, fatan alkhairi journalist. Hakika shirye-shiryen ku suna kayatar da mu wallahi, kuma na saurari hirar da aka yi da wannan bawan Allah, kuma hakika wannan ma kyakkyawan tunani ne, amma kuma gaskiya ni bana goyon bayan haka. Ni a nawa tunanin kasar nan fa soja ne kawai ya dace da ita. Mu fa Najeriya a yanzu ba wani jin daɗi muke bukata ba. A'a, ƙasar ta samu tsaro shine abin da ya fi damun mu.
ku duba abubuwan da suke faruwa a yankunan Katsina, Yobe, Sokoto, Maiduguri da sauran yankunan da suke fama da rashin tsaro a ƙasar nan. Na sani cewa shi kansa sai shugabanninmu zuwa matasa yana da alaƙa da, ko kuma in ce sauya shugabanninmu zuwa matasa, wato matasa su karɓi madafan iko kenan, yana da alaƙa da samun kyakkyawan tsaro. Amma fa ina ƙila waƙala, soja ne kawai ya kamata ya karɓi ƙasar nan a wannan ƙadamin da muke ciki. Firdausu Muhammad El Madugu daga nan Na'ibawa, 'yan taksi, Kumbotso Local Government. To kaji ita kuma sakon wannan baiwar Allah. Take cewa wai soja ne ma ya da su, kaji ita taku nake na. Ai an wuce wani lokacin Firdausi. Ana maganar duniya kuma mulkin soja. Kasashe sun shekara 200 suna mulkin demokuraɗiyya, wasu 60, wasu 80, wasu waye. Mu gashi mun shekara 22 da demokuraɗiyya ta zauna da gindinta a Najeriya. Firdausi kike so a maida mu baya? Watakil kuna ta yi ne gaba ɗaya. Ta ai fusata, akwai mutane irin ta da yawa da suke irin wannan zai ce soja ya zo ya karɓi ƙasar. Ai magana ake ta demokuraɗiyya. Tunda an yi da ana fita ai zaɓe. Kuma zaɓen yana aiki a wasu lokutan. Ka san mutane daga lokacin da mutane suka fuskanci ƙarfinsu ya isa siyan su hukunci su tsaya su. Magudin zaɓe ba isa ai ba. Su suke magudin zaɓen ne, ai mutane ne. Aljanu ne suke magudin zaɓe? Mutane ne suke. Kuma mutanen da ake haɗa kai da su ai magudin zaɓen nan matasa ne. Haka ne? Yawan matasa suka ce ba su yi magudin zaɓen ba, waye sai yi magudin zaɓen? In aka ga yawan matasa sun fito tun daga kaɗa zaɓe sun tsaya sun kafa sun tsare a akwati sun raka zuwa coalition officer na mazaɓa, daga mazaɓa zuwa local government. Aka ga matasan nan sun raka in zaɓen gwamna ne sun tafi zuwa jiha, waye sai maguɗi wa matasa zaɓensa? Ya san ma ya maguɗi ba zai ji daɗin mulkin ba. Kuma da alamun ma gaskiya da yarinya ce, saboda watakil bata san mulkin soja ba. Mulkin soja ai ina dole dai mu ba mu san mulkin sojan ba, amma ai muna jin labarin sa. Wani abin ka san ana baka labari zaka ringa fili a cikin cewa ga yadda yake. Amma za mu yi evolution ne through democracy. Ka san a kwanakin nan ma an yi tunanin kamar yawa kifar da soja, kifar da shi. Ai mun yi tir da Allah waje da wannan abin da ya faru, saboda ana magana demokradiyya a ba kowa dama yanci. Dan me kar zaɓen me yalo ya zo ya dafa. Idan su ki tare da katin zaben ki, kuma ki sa kawayenki su katin zabe, ki sa yan gidanku da yan uwanki da abokan arziki ku katin zabe, kuma ku ci gaba da fita zabe, kar ku fushi dan abin da kuke zaba kuna ganin baya biyan muku bukatun ku. Ana zaba a hankali, wata ran za a zabu na gari. Gaskiya ne. To Firdausi Muhammad El Madugu, kin ji wato sharshin wannan magana da kika turo daga bakin mai ita. Da fatan zaki ci gaba da kasancewa tare da Mike Express Online Radio a koda yaushe. A sako na gaba sai sako wanda yake cewa ina Najeriya, ina matashi. Baka tunanin su kansu matasan an dasa musu wannan mummuna aƙida ta zalunci? Ai Senate Najeriya kowa ɗan iskan kansa ne, kowa in ya samu dama cuta zai yi. Wannan shine gwadabin da aka ɗora mu a kai. Kai Najeriya fa addu'a ce kawai za ta cece mu koma ga Allah kawai. Amma wannan ba maslaha ba ce. A nawa tunanin Ismail Kubau daga nan Kanti Sumaila Local Government. Ismail kusan kowa mutane irin ka matasan ma haka yake cewa an dasa musu confirm. Ai in ka duba za ka ga da yawa matasa sun rike madafun iko a wasu mukaman, ko a kungiyoyin ɗalibai ko kuma a kungiyoyin matasa, kuma ba su yi abin da ake so ba. Kuma kamar yadda yake faɗa cewa ana tunanin Najeriya kowa shiƙiyin kansa ne. To in kowa shiƙiyin kansa ne a Najeriya shikenan haka za a ci gaba da tafiya kenan har a tashi duniya? Shine dai. Kuma yanzu da kake cewa a dage da addu'a, yes addu'a ita ce komai. To amma ai ba da ka sama za a turo a yi gyara ba. Yawa dole sai ku ne a cikin ku, mutane a cikin ku Allah zai zaɓi wani ya sa shi ya gyara. Haka ne? To shi kuma Allah yana so ka tashi sai ya taimake ka. Ka tashi kai aiki. Wani aiki muke mu a matsayin mu na al'umma za mu yi taimake mu. Wannan kasashen da kake gani irin su America da Ingila da sauran kasashen duniya daga sun yi kyau sun ci gaba, su Dubai. Ba fa halitta garin aka yi haka ba. Ba kuma daga sama aka cillo wannan gine-ginen da titunan nan da lafiyayyen hanyoyi da lafiya da kake gani ba. Al'umma ne suka gina. Kuma mutane ne kamar mu masu kai ɗaya da ido biyu da waye da kwakwalwa da komai. Mu ma za mu iya, ba kai biyu ne da su ba kai uku ne da su ba. Mu ma za mu iya wannan. Mu yi aiki tukuru Kubau, a yi aiki tukuru Kubau. Kai ma muna gayyata ka cewar a ƙaramar hukumar Sumaila ka kafa wannan tsarin naka. Insha Allah za mu samu nasara. To Kubau ka ji ko in ce martanin wannan magana da ka aiko mana. To ga wani yake cewa kai amma fa gaskiya ka yi kyakkyawan tunani. Sunana Murtala Ibrahim, kuma wallahi a yanzu na kai shekara 50 a duniya. Kuma ina so na shaidawa Sanata Usman cewa kamar yadda ka yi ikirarin wannan matsalar ta shafi matasa, to ka yi kuskure.
domin kuwa matsalar Najeriya ba ta matashi ba ne kawai, a'a matsalar ta kowa da kowa ne. Misali, ai ka gani ba matashi ba ne, amma kuma abin yana yi min ciwo, kuma ni ma ina goyon bayan ka akan cewa ƙasar nan yanzu matasa ne ya kamata su karɓi dukkan madafan iko, saboda ko ba komai mu ma muna da 'ya'ya har ma da jikoki, kaga ba ma so bayan mu su yi rayuwa irin wadda muka yi, ba za mu so bayan mu su yi rayuwa irin wacce muka yi ba. Daga ƙarshe ne muku fatan alkhairi, sannan kuma dan Allah ina wannan gidan rediyo na Mike Express Online Radio yake, zan kawo ziyara. Murtala Ibrahim daga nan ƙaramar hukumar Rano. To kafin shi Sanata Usman ya yi maka sharshin wannan magana taka, a gidan rediyon Mike Express gaskiya ba mu da branch har yanzu, sai dai muna nan a ƙaramar hukumar Kibiya, kuma muna gabatar da shirye-shirye da kuma labarai da rahotanninmu ne online. Saboda haka amma muna nan insha Allahu wata ran za mu yi launching na gidan rediyon, za a gina shi insha Allahu. Duk lokacin da wannan abu ya tabbata za mu kira ka special saboda kai ma ka zo a yi launching da kai, da fatan za ka ci gaba da bibiyan mu. To Senate kaji shi kuma magana da yake cewa ai matsalar ma ba wai ta iya matasa bane, saboda su kansu abin ya ne musu ciwo, tunda ka san ba wai iya matashi bane, su kansu suna da 'ya'yan, suna da jikoki wanda su ma ba su so su abin nan ba. To me zaka ce game da wannan abin da ya faɗa haka ne, a matsayinsa da ɗan shekara 50 kaga kwanan nan ya fita daga matashi, daga stage ɗin matasa. Dalilin yasa muka fi alakanta abin da matasa, saboda normal kaga ana tunanin cewa matashi ko yaro shine zai daɗe a rai. Shi wanda ya yi abin nan shi ya tasa ta riga ta kusan karewa misali, wannan shi ne tunanin kowane ɗan adam. Kamar yadda faɗa shekara 50 maybe ya taso, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya je asibiti, kaga dai rayuwarsa ya kale ta ne a maneji ya harka karatu. Maybe lokacin yana firamare wani hatu bai zauna akan kujera ba, maybe yana sakandare JS1 su 3-5 suke zama akan kujera, maybe lokacin da yake asibiti zai ga su ba gado ba waye, ko ba haka bane. So yana da wannan takaicin da muka zo muka tare yanzu, shine ba mu so ƴaƴan mu da jikokin mu zo su tara. Muna so mu yi abin da ƴaƴan mu da jikokin mu su ce lalle wannan iyayen mu da waye sun yi aiki tukuru wajen gyara ƙasar su. Ni abin da za a dinga tunawa da mu, kamar yace har yanzu ake tunawa da Tafawa Balewa da Sardauna, har yanzu aka tashi tana masu gaskiya a ƙasar nan, kowa magana ake ta Tafawa Balewa da Sardauna. Har yanzu Malam Aminu Kano shekararsa kusan 40 da wani abu da rasuwa, amma har yanzu akwai mutanen da za su yi fasta a Kano sai sun saka hoton Malam Aminu Kano, saboda ya ma mutu fitin tuwo, wasu ba san shi ba, saboda gaskiya da riƙon amana. Har yanzu akwai masu sa hoton Sardauna, har yanzu ana bikin tunawa da Sardauna. To me yasa mun ba za a yi abin da za a dinga cewa yanzu ƴaƴan Sardauna da jikokinsa suna jin daɗi ko ba sa ji? ƴaƴan Malam Aminu Kano da jikokin suna jin daɗi ko ba sa ji? To kuma ina mutanen da sun mutu ma yanzu kuma ana cewa sun saci kuɗin ƙasa, an gano dukiyarsu, yanzu ƴaƴan za su ji daɗi? Mutum zai daɗi a ce babansa ya saci kuɗi kaza? Mutum zai daɗi an baka dama ka bauta ƙasa kuma ka bauta kanka da iyalinka? Ba daidai bane wannan. Ya kamata mu haƙura da wasu abubuwan na duniya domin kiyama. Shekara nawa za mu yi a duniya? Ai ba mu shekara 200 ba, to kuma shekara nawa za a yi a lahira? Ba adadi. So ya kamata mu yi shirye-shiryen abin nan. Wannan shi ne a takaice. To masu sauraro duka kusan zan iya cewa ƙarshen sakonnin kenan wanda suke masu ma'ana, sai dai a nan mu ma muna ɗan ƙara jan hankalin masu sauraron mu da Allah, idan an tashi turo mana da sako ya kamata a ringa turo mana sakonni masu ma'ana. Kusan gaskiya mun ɗauki masu ma'anan ne, sannan kuma akwai sako wanda aka ringa turo mana ta voice, wanda zaka ga mutum ya zage yana ta bayanai amma kuma duk ba wai mai ma'ana ba. So waɗannan ma gaskiya mun zuba su a kwandon shara, da fatan za a ringa aiko mana ko da ta voice ɗin ne, amma ya kamata a ringa turo mana sako wanda yake mai ma'ana, wanda za mu ɗauka mu kuma iya karantawa da sauransu. Sai kuma comrade akwai wato sakon Ummu Salama Hamisu daga Barkum, wadda ita bukata ta yi ta ji wai kamar ɗan takaitaccen kamar gwagwarmaya, ko kuma sabida ita zan iya cewa classmate ɗita ce, sai kuma ta ji wannan abin sai ta buƙaci da Allah wai za ta ɗan iya sanin kamar ɗan takaitaccen tarihi da kuma gwagwarmaya. Ta ji ana cewa Senate, shin babban mutum ne, ko kuma ta ga a poster da muka yi amfani da ita muka ɗora, ta ga ka dai yanayin yaro. To shin ka taɓa zama sanatan ne, ko kuma dai ya ake Ummu Salama sanatan nan na ɗalibai ne, kuma ni yanzu ina shekarar ƙarshe ne a jami'ar Bayero. So lokacin da muka shiga jami'a gaskiya mun shiga gwagwarmaya ta ƙungiyoyin ɗalibai da yawa da dama, tun muna 'yan shekara 19, 18 ƙarshe 19 a nan ƙaramar hukumar Kibiya aka zaɓe ni ma'ajin ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Kibiya gaba ɗaya. Sannan an taɓa zaɓa ta shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Kibiya gabaki ɗaya. Sannan na yi sanata mai wakiltar
gundumar geography department din geography a kungiyar ɗalibai ta jami'ar Bayero. Sannan na yi sanata mai wakiltar faculty din mu gaba ɗaya a kungiyar ɗalibai ta jami'ar ta 'yan asalin jihar Kano da ke jami'ar Bayero. Sannan an taɓa zaɓa ta financial secretary wato sakataren kuɗi na kungiyar ɗalibai ta jami'ar Bayero na riko acting kenan. Sannan kuma an taɓa zaɓa ta shugaban kungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a jami'ar Bayero wato NACS BUK chapter. President kenan. President na NACS na BUK chapter an taɓa zaɓa ta a wannan mukami. So wannan su ne a takaice tarihin gwagwarmar da muka yi. Kuma da sai ana kira na sanata wannan mukamani da muka rike guda. Ba wai sanata aka rike na dattijan ƙasa ba kenan. Ina ai mu ba dattijai wani zuwa yanzu matasa ne kuma ana ta gwagwarmaya. Kusan abin zai bata mamaki dai gashi poster da aka yi amfani da ita aka tallata abin kaga yaro ne. Suna confusing akan confuse sosai. Akwai wacce taba gani ma ta ga fasa ta president din ta ce wannan shugaban kasa yake ne ba. So ta fuskanci abin sosai. Ta fuskanci abin na ɗalibai ne da sauransu. Sai da aka ce ai ɗalibai na ɗalibai sai ta ce okay. Gaskiya ne. Wannan shine da a takaice. Gaskiya ne. To Senate mun gode sai kuma waɗanda suka buƙaci number wayar ka Ibrahim Mustapha sai kuma Hassan mai tagwaye sai kuma Sani Ishaq Kofar Mazugal sai kuma Ahmad Isa Kofa wanda su kuma waɗannan suna buƙatar kamar number waya ne to sai muka ga ya kamata a ce dai tukunna sai ka zo shirin sai a ji ka san wasu ba sa son bada number waya wasu kuma suna abin to idan ka bada umarni sai a dora musu ita gaskiya ya kamata a basu domin a kirawo a ji shawarwari kuma a ji mu irin shirye-shiryen da muke da kanan ƙasa insha Allah. Zaka iya gaya musu ma kai tsaye kawai sai su ba matsala za ku iya samu na akan number waya kamar haka 070 17 8-1-1-0-7. Gaskiya ne. To masu sauraro ko kuma in ce wanda suka buƙaci nambar comrade wannan da ita ce nambar da za ku iya samun sa. Wataƙil ka san ana buƙatar haka ne wataƙil ko ana so a yi ringa yawa da sauransu. Sabo da maza jari. Ƙware kuwa. Sabo da maza jari. Gaskiya ne. To wannan ita ce dai nambar da za ku iya kiran shi comrade a kai. Kuma duka dai anan zamu naɗe tabarmar shirin saboda yanayin lokaci don haka a madadin shugaban sashin labarai na gidan Ashir Gambo journalist jihar Jigawa birnin Dutse sai kuma wanda ya sa wacce ta saita mana na'ura Maryam Usman Sarki na Ibawa sai kuma yan uwa abokin aiki Umar Ibrahim Musa da kuma Abdulhamid Adam Kibiya ni da na shirya na gabatar Muktar Awwal Yaro nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Mike Express Online Radio da fatan kun yi sallah lafiya kuma ana shagulgulan sallah lafiya. Nagode.
bin su